Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ahlan wannan gida namu mai albarka, gida na Rufa'i Futuhi. A naku mai magana a Sayyidi Rufa'i Yola, Najeriya. Almajirin Malam Muhammadu Majiri Maiduguri. A ɗan uwana mata, yau a daidai wannan lokaci ranar Juma'a, wadda muna sa ran insha Allahu tabarakallahu wa ta'ala mutuƙar mun samu sanarwa daga shugabanni, gobe Asabar za mu tashi da azumin watan Ramadana na shekarar 2025 in Allah ya yarda. Za mu shiga wata mai alfarma, wata mai albarka, wata mai alkhairi, wata da ake so a yi ijtihadi mai yawa a ciki. Saboda haka ‘yan uwana mata, ina son ku, ina kuma ƙaunar ku mutuƙa, kuma babban burina ya ringa kawo muku abubuwa da zai ringa burge ku, ya ringa faranta muku rai, musamman ma wa'anda suke matsayin iyaye, da ma wa'anda suke matsayin yayuna, da ma wa'anda suke matsayin sa'o'i, da ma wa'anda suke matsayin ƙanne, duk gaba ɗaya na so sai Rufa'i ya zama yana burge ku, yana faranta muku rai. Yawwa, ni kuma ku yi mana addu'a, Allah ya cika mini burina guda biyu da ya rage mana a duniya. Allah ya bani matan aure ta gari ta kirki, ya kuma bani damar zuwa aikin hajji wannan shekara, in je in ziyarci shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sauke farali. Wannan su ne manyan burace-burace na guda biyu da suka rage mini. Ina da buri ƙwaya 12 a rayuwata ta duniya. Alhamdulillahi tabarakallah wa ta'ala, alfarmar Maulana Shehu Abul Fati hadaran Allah ta cika min wa'annan burace-buracen na guda 10 gaba ɗaya. Ba ɗaya daga ciki ban gani ba illa guda biyu nan tak da suka rage. Kuma alhamdulillahi har a yanzu ba ni da wani sabon tamanni ko wani sabon buri da nake so hadaran Allah te min shi, babu. Ban san zuwa gaba ba rayuwa. To ƴan uwana mata, musamman an ce addu'ar ku fa karɓaɓɓiya ce. Dan Allah ku taya sai Rufa'i da addu'a, Allah ya cika mishi wa'annan buri na shi guda biyu. Ba ina nufin wai misali ku ce to kun bani ƙanwanku ko kun bani ƴar uwanku ko kuma kawai addu'a nake so, kuma ni da kaina in gani da kaina in taya, yawwa mu fahimci juna, kuma abun Allah ya abun. Ba ina nufin mutum in yaji kawai ce ya bani ƴar uwar shi ko ya bani ƴarsa ko ƙanwansa ko kuma babu. Ni dai in gani da kaina, in ga tamun kuma in taya, ka karɓi tayina mu daidaita, kuma Allah ya auren, haka nake so. Saboda haka ƴan uwana mata, ku yi haƙuri, duk da suna da in ci daidai bayawa, sunaye ƙwaya 40 ne. Saboda haka duk wanda Allah ya sa ta ji sunanta sai ta ɗauka. Addu'a ce na fitar muku, sunan Allah ne na cire kowane suna wanda zai dace da shi. In yi amfani da wannan sunan Allah ya zama ismullahi azim nashi, zai samu biyan buƙatan shi cikin gaggawa. Saboda haka duk wanda ya ji to zai ɗauki wannan aikin, kullum zai ringa karanta wannan sunan Allah adadin da in faɗa a tsawon kwana 7. In ya gama kuma ya sadaka da abin da Allah ya hore mishi, da niyyar Allah ya biya mishi dukkanin buƙatarsa. Ina fatan an fahimta. Saboda haka suna na farko shine Halima. Halima, adadin sunan Halima 93 ne. Ismullahi azim nata daga cikin sunayen Allah shine At-Tawwabu. Adadin At-Tawwabu 400 ne da 9. Saboda haka in mun ɗora sinadarin biyan buƙatanta, adadinta zai ba mu 1948. Saboda haka za ta karanta At-Tawwabu kafa 1948 tsawon sati guda, kan kowace irin bukata ce Allah ya biya mata. Sunanmu na biyu shine Hafsatu. Hafsatu, duk mai suna Hafsatu, to adadin Hafsatu 183 ne. Ismullahi azim nata shine Albarru. Albarru, adadin Albarru, sunan Allah ne Albarru, Albarru ko ya barru ko kuma Albarru. Yawwa, to adadin shi 202 ne. Sinadarin biyan bukatanta in an ɗora, adadin gaba ɗaya zai ba da 1831. Wannan sunan Allah na Albarru, mai suna Hafsatu, za ta karanta shi kullum tsawon kwana 7, kafa 1831 kan kowace irin bukatanta ne cikin wannan wata, kuma ta roƙi Allah, Allah zai biya mata bukatar ta, sai ta sadaka kuma da abin da Allah ya fuwaci. Sai sunanmu na uku shine Bilkisu. Adadin Bilkisu 202 ne.
202 ne. Ismullahi azim nata shine wato almuta'ali, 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 sunan Allah ne almuta'ali ko ya muta'ali ko almuta'ali. Adadin almuta'ali 541. In muka ɗora sinadarin biyan buƙatanta na wannan wata, adadin zai ba mu 2,189. 2,189. Saboda haka mai suna Bilkisu za ki karanta almuta'ali kowanne rana kafa 2,189 kwana bakwai akan kowace irin buƙatar ki. In kin gama kuma ki yi sadaka da abin da Allah hore miki, insha Allah za ki samu biyan buƙatan ki. Ismullahi azim naki ne. Sai sunanmu na 4 shine mai suna Naja'atu. Naja'atu. Adadin Naja'atu wato adadin latifu ne 129. Kaga shine adadin al-latifu kenan ko. Sannan ismullahi azim ko da yake afwan sunanmu na 3 Bilkisu ko sunanmu na 4 na yi tsallake, Maimuna. Maimunatu. Maimunatu, adadin Maimunatu 151 ne. 151. Sunan Allahnta ismullahi azim nata shine al-muwakkiru ko kuma ya muwakkiru, ya muwakkiru ko kuma al-muwakkiru, al-muwakkiru, al-muwakkiru. Adadin al-muwakkiru 846 ne. 846 ne. Sannan babban adadin ta an ɗora sinadarin biyan buƙatan ta zai ba da 2,443. 2,443. Wannan shine ismullahi azim na mai suna Maimunatu. Saboda haka zaki wannan wuridi na al-muwakkiru tsawon kwana 7. Kowanne rana zaki karanta shi kafa 2,443 akan kowace irin bukata kike da shi a wurin Allah, sai ki yi tawassuli Allah ya biya miki bukatar ki. In kin gama kuma ki sadaka da abin da Allah ya fuwace miki, zaki ga abin mamaki. Zaki wa Sayyidi Rufa'i Yola addu'a tare da godiya. Sai suna na 5 shine Naja'atu. Duk mai suna Naja'atu adadinta 129 ne. Sannan sunan Allahnta shine al-muqaddimu ko ya muqaddimu, ya muqaddimu, ya muqaddimu ko kuma al-muqaddimu, al-muqaddimu. Shine ismullahi azim nata na Maimuna. Naja'atu kai. Sannan adadin al-muqaddimu 184 ne adadin. An kaɗa sunan Naja'atu da adadin sunan al-muqaddimu da sinadarin biyan bukatanta, wato zai ba da adadi 1,759. 1,759. Saboda haka wannan adadi ya ke mai suna Naja'atu, ana so kowane rana ki karanta sunan Allah al-muqaddimu ko ya muqaddimu, ya muqaddimu kafa 1,759 tsawon kwana 7. In kin gama ki sadaka da abin da Allah ya hore miki, ki roki duk abin da kike so. Fadaran Allah za ta biya miki bukata insha Allah. Sai sunanmu na 6 shine Rahinatu. Rahinatu. Adadin Rahinatu 273 ne adadin sunanta. Sannan ismullahi azim nata, sunan Allah da ya dace da ita shine Alwali. Sunan Allah ne ya wali ko alwali, alwali, alwali. Adadin alwali 47 ne. In ka ɗora sinadarin biyan buƙatanta da adadin sunanta da adadin sunan Allahnta ka haɗa waje ɗaya, zai baka 1,766. 1,766. Duk mai suna Rahinatu in ta ja wuridin wannan sunan Allah alwali, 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 adadin da na faɗa tsawon kwana 7, ta yi sadaka kuma da abin da Allah ya hore mata, to insha Allah za ta samu biyan buƙatar ta akan kowace irin buƙata ce ta je da shi wurin Allah. Allah zai biya mata buƙatar ta a farmar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai sunanmu na 7 wato shine Nafisatu. Nafisatu. Adadin Nafisatu 205 daidai.
ɗari nawa 205 daidai. A ismin layil azim nata wato sunan Allah kenan da ya dace da shi ne al'awwalu. Al'awwalu a adadin al'awwalu 37 ne. 37 ne, saboda haka in ka haɗa sunan Nafisatu da adadin sunan Allah ta al'awwalu ka ɗora sinadarin biyan buƙatanta, ina ga abin da zai kama shi ne 1688. Saboda haka mai suna Nafisatu cikin wannan wata da za mu shiga na Ramadan, kina da wata buƙata wajen Allah kike so ki tasarrufi da wani sunan Allah ko wani abu Allah ya biya miki buƙatan ki da wuri, to za ki wuridin sunan Allah al'awwalu a ƙafa 1688 kwana 7 a jere, ki sadaka da abin da Allah hore miki. Kowace irin bukata ce za ta biya alfarmar shugaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai sunanmu na 8 wato shine lantana. Duk mai suna lantana to ga ismin layil azim nashi, adadin lantana dai 531. Sannan sunan Allah da ya dace da suna lantana shine almajidu. Almajidu, almajidu, adadin almajidu 48 ne. In ka ɗauki adadin sunan lantana da adadin sunan Allahnta almajidu ka ƙara sinadarin biyan buƙatanta, to abin da zai baka 2025 daidai. Saboda haka mai suna lantana za ki karanta wannan sunan Allah almajidu kafa 2025 kullum tsawon kwana 7. Kin gama ki sadaka da abin da Allah ya hore miki, insha Allah duk abin da kika roki Allah buƙatar ki za ta biya. Sai sunanmu na 9 shine Asiya. Asiya, Asiya, duk mai suna Asiya to adadin Asiya 76 ne, 76. Sannan sunan Allahnta ismul lahil azimata shine alwahidu ko ya wahidu, ya wahidu, ko kuma alwahidu, alwahidu, alwahidu. Adadin alwahidu 19 ne. 19 shine adadin bismillah kenan ko bismillahir rahmanir rahim 19. Saboda haka in ka ɗauki adadin sunan Asiya 76, ka ɗauki adadin sunan Allahnta alwahidu 19, ka ƙara da sinadarin biyan buƙatanta, wato zai baka 1541. Saboda haka da ta karanta wannan sunan Allah alwahidu kafa 1541 tsawon kwana 7. Ke sadaka da abin da Allah ya hore mata, ta roƙi Allah dukkanin buƙatunta Allah zai biya mata. A albarkar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai sunanmu na 10 daidai wato shine Karima ko mu ce Karimatu. Karimatu, adadin Karimatu 256 ne. 256. Ismul lahil azim nata shine albaɗinu. Albaɗinu, sunan Allah albaɗinu adadin shi 62 ne. In ka ɗauki adadin sunan Karimatu 256 da adadin sunan Allah albaɗinu 62, ka ƙara da sinadarin biyan buƙatanta, wato adadin da zai baka shine zai baka 1765. 1765. Wannan adadin da ya sau da haka mai suna Karimatu a za ki karanta wannan sunan Allah albaɗinu kafa 1765 tsawon kwana 7. Za ki sadaka da abin da Allah ya hore miki, insha Allahu kowace irin bukata ce kika roki Allah da shi, Allah subhanahu wata'ala zai biya miki. Mun kawo sunaye 10 ko gashi mun sami minti 15. To za mu takaita haka, a audio na gaba kuma sake kawo muku sunaye 10 haka dai har muka suna 40 din insha Allah. Kuma duk wanda ta ji sunanta ta yarda ta amince za ta yi wannan wuridi, to sharaɗi shine kafin ta fara ta biya sadakin wannan sirri da muka giya mata da karanta Fatiha 1, Qul huwallahu 3, salatin annabi kafa 3, hadiya ga ruhin shugaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma da muka mata wannan ijtihadi, muka mata wannan kokarin, to ta karanta mana Fatiha kafa 7, Qul huwallahu kafa 7. Allah ya kai ladan hadiya ga ruhin mu, ya ƙara mana dafa'i da jalabi.
kun karɓa kun karɓa mun ba ku saboda Allah saboda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan sirri kuma kowace ta ji ta riƙe, ko bayan azumin Ramadan ya fita dai ismullahi azim nata kenan, ta riƙe sunan Allah ta kuma ta riƙe adadin da aka giya mata. Kowace irin damuwa ce take damunta a duniyan nan, to za ta iya ɗaukan wannan sunan Allah ta karanta shi tsawon kwana 7 adadin da muka giya mata, adadin da muka faɗa mata. An karɓa? Mun ba ku. Allah ya taimake mu, Allah ba mu nasara, Allah ya datar da mu. Na kuma sayin ku a Sayyidi Rufa'i Yola, Najeriya.